To ayo ma dai muna tare ne da ƙwararren masanin wagogin kasar Hausa nan Malam Lawal Musa Dankwari dake koyarwa a sashen nazarin harshen Hausa a kwalejin ilimi ta tarayya dake birnin Zaria jihar Kaduna wato FCE Zaria inda yake yi mana bayani game da wakokin Alhaji Dr. Mamashata Katsina Allah jikin rai to shirin namu ne da ikon Allah zamu nufi kanan dabo domin jin yadda shata ya fara karbuwa a wannan gari sai dai a yau din ma zamu yi amfani da wasu muryoyin mashahuran mutane domin inganta bayanan da muke yi kuma ba tare da wani bata lokaci ba zamu tsunduma a cikin shirin Malam Lawal Musa Dankwari ko me zaka ce game da alakar Alhaji Dr. Mamashata Katsina Allah jikin rai da kuma gagarumin bikin ƴan sarkin Kano da aka yi wanda a lokacin har Alhaji Ado Bayero yana cikin angwaye to ga Alhaji Mamashata shi wannan bikin muhimmin al'amari ne domin shine abinda zamu iya dauka kai tsaye abinda ya mai da Mamashata ya zama abinda Alhaji Lawal Zangaya ke cewa jirgin sama komashin tsari ta sanga domin daga wannan taron tushata bai kara komawa bai ba a kullun al'amurra ne sai suka ci gaba da fantsama suna kara yaduwa a lokacin da Allah ji kan rai wazirin Kano Abubakar Dokaje ya rubuta Kano ta dabo ci gari yayi magana kai tsaye akan wannan bikin inda har ya katso inda shi take magana cewa ya hana dabalo kuma ya daina shi biki ne wanda ya'ya ne da jikokin sarki da yawa nake tsammanin akai mu aure lokaci guda kuma duk makadin da ya shahara a kasar Hausa an gayyace shi wannan bikin dan masanin Kano Allah ji kansa mai tamar subsule yayi mana bayanin yadda ga yato shata kuma sauraro ga bayanin shi mai girma dan masanin Kano Alhaji Yusuf mai tamasile game da wannan biki na ƴan sarki shi shata ka san ga yadda na samu labari ba maroki bane ba dan maroka bane a kauye a da ka san akwai yara masu sai da gora a baka suna waka suna juya baka to shata yana wannan daga nan ya saki so mai yin waka to yakan zo da wakin tofa garin kakannina wajen wani maroki wai shi dodan karofi naci shi dodan karofi shi ma mutumin Katsina ne mutumin karofi ne naci ta dutsen ma makadi ne na yan kokawa awokan kano sai zo da waki to ya ba kuɗi da dama iri iri wa mutane da dama to lokacin da zai shigo gani akwai wani maroki ana kiri shi gizo gizo nan was about the most prominent maroki or at least one of the most prominent anan kano a wancan lokacin marokin ba ta makani to suka haɗa shata shi ba mu filata ne gizo din shi ma ba ga dawo abin nan ne na to shine sai dinga zagawa da shata zuwa ƴan binni wanda su ne masu yin biki su bai da tambata da su mu da wasu mu to anan na fara sanin shata gizo shi ya kawo mun shata ce ga wani sabon mawaki nan ba a dade ba sai aka ce za a yi bikin sa Ado muna daga cikin abokai sai muka ce a aika a ɗauko shata wajen biki muka aika wa Kabir yana wakilin doka a lokacin a Kaduna Kaduna sakin Kabir ya ce baya nan yana funtuwa amma za a aika zai zo shi ne ya zo yi wannan the most famous biki din da aka yi na sarki to ana zaune tare da shi haka ni bai mun wata waka ba amma wa good friends babu shakka to mun ji bayani daga bakin marigayi na'am dan masanin Kano Alhaji mai tamsili Allah jikin shi amin amin to shi kuma kan shi shatan ai yayi maganar wannan mashahurin bikin a cikin bakan da miyata rana da na mike yace na kama kirari ina Alhaji ya godewa Allah mun godewa Rasulullahi rana da na hana hamisu
na kwabi caji na hana da balo ya daina lana zamani na kama jilan ina alhaji ya gode wa anda mun gode wa alhamdulillah lokacin da na hana hane ni lokaci jani na hana da balo ya daina arara to Allah shi gafarta mallan jama'a da dama za su zo jin ko danna irin kyaututtuka ne Alhaji Dr. Muhammad Shatin ya samu a wannan gagarumin bikin ƴan sarkin Kano ga waɗanda suka halarci wannan biki sun ce babu irin daukakar da Shata bai samu a wurin wannan bikin ba wan banka tsana Alhaji Abubakalli yana ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci wannan bikin kuma ya bani bayanin yadda lamarin suka kasance to ga muryashi marigayi wannan katsana Alhaji Abubakalli Alhaji Karrai game da yadda wannan biki na ƴan sarki ya kasance don abin da ya faru karwa Shata wannan shi ma ina nan shi aka tashi biki gidan sarkin Kano lokacin nan sarkin Kano Sanusi yana ciro ma za a yi shirama da malam maji da wannan su ji ko ji sarkin Kano shi shirama shi ba shi kare shirama dani dani na sai Sanusi na bayaro na bayaro na bayaro naji amma muje dan bayaro ne naji muje dan bayaro ne naji kana Sanusi ne naji to suke tashi su ne Northern Stars na to wannan lofti ne aka tashi masa aure naji na uku naji aka tashi ta aka garki Shata aka zai kan inda yake ci ya karwa ne ne ya turo ne ne ya da balo ne ya halu da balo to lokacin nan Kano tana cike da irin mashahurin wuri tana ta kasai ta tawa alƙasai ta ka kala na to a lokacin mene ne ya faru wanda kai ganin ya taimaka ma kare Shata duk wanda aka kira taron Shata ya shi aka sau shi aka ce kai Shata ake zo da magana kawai Shata ke shi aka ba kudin da bai taɓa samu ba okay shi aka ba doki da bai taɓa samu ba okay karuwa mace sai su dauka doki da tumbar da komi da fadari ta ba Shata ka ga da iyakar doki iyakar kyauta ke to wani na ci maka mazafa maza da tajirar kano da gaba da sarki da zuwa shi na Kano kuwa a ce ana biki to in ka bi wa ƙashiyata sai ta ya je ya hana labalu ya hana wani ne ya hana wani ne ya yi abin nan tun ni ina nan a kai mun je biki ka yi magana Shata a wurin ne magana Shata ga muka Shata ga jaggaba sarkin bawa mutum to bakin bawa mutum ina kankara bai mu kankara bai zama hakiman bai yana magaci to amma tare da shi muka ce Kano da sarkin Sulba mun je wurin biki kwanan mu goma kai ba da Shata talaba ke da shi talaba ke da Shata da Shata wannan sarki Sulba sai in lokacin kidi yayi tai zai kidi shi cikin taro okay amma mun sarkin mu na to mun ji muryar wanban katsana Alhaji Abubakalli Allah jikan shi da rahama game da wannan biki na ƴan sarki a wannan biki na ƴan sarki Allah shi ga wata mallan waɗanne waƙoƙi ne Shatan yi a lokacin to akasari lokacin ina ganin fitattun waƙoƙin da suka fidda shi a ƙasar Hausa sosai bai fara rera su ba musamman bakan dam ya tai alwalo ina wanda muka rera su da kuma ina ganin har a lokacin nan ina ganin mamman Shata bai fara waƙoƙi wato har a lokacin da ina ganin waƙoƙin da ya fara tun farko na asawara su ne yake don ita kanta waƙar da ya a wurin bikin ƴan sarkin ai tana daga cikin waƙoƙin da suka taso daga cikin waƙoƙin asawara amma akwai wata waka kuma wadda ima daga baya sanya Shata ya ga wurta kware a ƙasar Hausa wato a sha ruwa ba laifi bane
sharwa walahi ban duk ina ganin a lokacin bai faru ba nan wabokin ba in ma ya bi su ina ganin ba su kai ga fita sosai ba to amma abin da ke akwai shine ita waka da ya aure ita ce ina ganin babban abin da ya sanya shatan ya dauki hankalin mutane dana san haka za a yi bana dana zo da shirin aiki na haka yake mawuke duk da cin wakokin a sawara ne to shi kanshi a cikin wakar ya ba da labarin irin yadda suka yi da sauran makada da mawaka ƴan uwan shi a lokacin wannan biki landa na san ka abirni ni da mara kambini kai kada in kana jin kidan wani sai na en ba ke dan fawa ba dana zo da jaka tsafina ka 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 wa ba ka ka ya la akana lana bukin sumalan ado ta To masu sauraron mu kada a shagala ana tare ne da shirin kundin mawaƙan Hausa wanda ke zuwa muku daga sashen Hausa Radio Najeriya Kaduna sunana Muhammad Sayaya kuma muna tare ne da Malam Lawal Musa Dankwari inda ke mana sharhi game da waƙar da Alhaji Dr. Maman Shata Katsina yayi a lokacin bikin ƴan sarkin Kano to yanzu kuma bari mu tafi ga tambayar mu ta gaba Allah shi ka tamala akwai inda shatan yake cewa da na san haka za ku yi mani wannan da na zo da jaka tsafi na wannan yana nuna cewa akwai wani shiri na musamman da shatan ke yi idan zai fita waka da na san haka za a yi bana da na zo da jaka tsafi na shata ya fudi ya ce ba malamai bane ba bori ba na tsafi ya ce haka Allah ya shi saboda ka kawai dai waka ce wanda ina ganin a lokacin abokanan sana'a tai sun fara gigita da shi saboda ka sun dauka ma wani abin nashi kamar tsafi ne saboda irin mama kuwar kyautar da aka rika maman manshata ba a saba ganin a nemi makadi ko maroki ko mawaki ita aka sara Hausa saboda abu ne wanda kamar yadda muka samu labari a lokacin bikin ƴan sarki mace mai zaman kanta sai ta dauki ban 100 ta ba shata a lokacin nan kamar yanzu ne a ce kila daraja sun kai 100 miliyan 10 kai ai da maganar miliyan ne a yanzu ban a lokacin nan to wani abu ne wanda ba a saba gani ba a ga an dauki mota da misali an ba maroki an dauki kantame man gida an ba maroki to lokacin da mamman shata ya fara billowa sosai ya digira ai abin da ya faru kenan
kuma a lokacin bikin ɗan sarkin idan kana jin bikin da mutane kawai mutane wanda dai suke mai suka yi mai kyauta to sai ka rika tunanin a lokacin nan su Ado Middle sarkin Kano kenan Ado Bayero wanda su ne anguna me suka bashi na so in tambayi dan masani in ji irin kyaututtukan da suka yi mai to amma sai naga duk labaran da yake wala labarai ne kuma daban da irin wannan uban shi abin da yake so a ji daban ne kuma insha Allah mu hasawar mu duk za su ji su na'am bu bayan wannan fitaccen waka ta bikin yan sarki a lokacin da aka yi wannan auren ko Alhaji Tomman Shatan yayi wasu daga cikin angwayen waƙoƙi to ai ina ganin a lokacin ne ai aka fara maganar Ado Middle amma a lokacin dan sarki ne ai ina ganin shi a Middle kuma ana magana Middle School sannan yana karatu a Middle School ta Kano kaza akwai Middle Katsina akwai kuma ta Kano to shi a lokacin yana karatu ne a Middle ta Kano shi san ya yake ce mai Ado Middle ko a cikin waka dai mai bayan ya da masarki dan darja Ado Bayero ai yayi magana da farko yace ya yi wake lingadi sanan ya zama ba sada ayan zo ya zama sarkin Kano ina jin dan darja Ado yawa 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 to ina jin a lokacin nan ai ba ta anguna ake ba ina ganin ta iyayen anguna ake saboda gayya ce wanda aka sani ai dan iyayen aka ce su yawanci duk lokacin yara ne wanda aka sani ma duk ba a san su ba amma mun yi hira mai tsawo da dan masanin Kano akan wannan to shi mai dan masanin yake cewa ya bani labarai iri-iri musamman irin shagulgula wanda aka yi a lokacin nan tunda biki ne wanda bayan ma an gama shi ai abubuwan da ya harfar ai suka dore shagalin da aka rika yi tunda aka fara bikin kusan sai zamanar sai aka rika yin shi kodan lokaci a Kano tunda ina ganin daga lokacin ne ma aka fara neman wato abinda ake ce ma wato ƙarin lokaci na idan makadi na wasa na sadda zai tashi dole idan sha ɗaya tai makadi ya tashi ya tafi gida ba makadi ba doka ce lokacin doka ce ana faturu yawa yawa dole in sha ɗaya tai ba za a so a ganka wace ba masu sauraron mu ga bayani daga bakin shi mai girma dan masanin Kano Alhaji mai tamassili game da hotel na farko da shi Alhaji Dr. Mamman Shata ya fara wasa bayan wannan gagarumin bikin ɗan sarkin Kano din kafin yi wasa na ji ayyaye a Colonial Hotel Colonial Hotel shine first hotel da aka fara yi a sabon gari Colonial wannan tura ake magana wannan sunan sa kenan to sunan shi naci shi mai hotel din sunan sa Sanyadu to bai nan Bayarabe ne to shine ma mai Holiday Stores na'am Sanyalu na'am shine to I think a lokacin tun ma kafin Naija ce suna na'am I Colonial Hotel was the biggest hotel na'am ana a Kano to kamar yadda mai girma dan masanin Kano Alhaji mai tamassili Allah ji kan rai yayi mana bayani akan wasan da Alhaji Dr. Mamman Shata ya fara yi a Colonial Hotel shin ko Malam Lawal Musa dan kwari ya zanta da Alhaji Amani Inuwa manajan Neja kasancewar kusan lokaci guda ne waɗannan hotel sun suka dinga tashi ko kuma Shata ya rinka wasanni a cikin su mun yi magana da Amani Inuwa saboda ka na same shi ma mun yi doguwar tattaunawa akan haka manajan Neja yawa Amani Inuwa ka san wannan ai kun ba waka Shata ba ce ba ita wannan yawa akwai wannan ta ta'awu da karan bazo ce yawa akwai kuma Amani manajan Neja wannan kuma ganga ganga ne ai ya sha waka da yawa yawa ita wakar ina ita hotel din ina jin ta Maude ce shi ko Maude shine uban gidansu Amani Inuwa na same shi gida yayi mana bayani cikakke akan farkon zuwan Shata ma a Kano da kuma irin tsarin da suka rika yi na idan zai yi wasa a ɗaya daga cikin wannan hotel yake ce mani dole suka rika neman extension wato ƙarin lokaci to bari mu ji mure shi Amani yawa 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 sannan mun karbi na ida suke tik to sannan kuma mun kai to sa ta wannan shekarar na'am har Allah ya mai rasuwa muna tare kai okay ita a lokacin nan kace da wai ta mata wani bayarbe ce ita ne ja eh to ni musaba da masu ci musaba da masu mutumin wando mutumin wando okay to ita ma da ita shi da ma kula mana mu wani ana ce mali tarabi kula to namu ne na mu duka yan gasa kuma ka ba shi wani wannan shine irin sa mu ka ba wa sai a kasuna to duka wannan litare kula din duk abin da muke dama a Naija muke okay to a lokacin nan sai dan bari wajen kusa da Colonia a rana rana to
kamar yanzu ina wasa a Niger ko a Kings Garden naji sai mu sanar ko ba colonia zai to eh naji kaza zuwa zan tata saurare suke suje za a yi wasa to inda shada zai wasa to gidan nan da bayan gidan da kofar gidan da cikin gidan kamar ya tsage shata ne saboda haka kuma akwai wani marukin Sabitu na ya mutu na shi ko shekara biyu ne na shi muke bawa bututu ya hauke ki ko karba muke ki akwai wani ya muro shi to na sai ya tafi ina sanarwa sai ya kara sai ta shakuka sai ta nasarawa idan zaka kado kaf yau shata zai wasa to wannan ranar da kadisha har zuwa asuba gidan hanyar ma za ka wuce ba kowa biya yake saboda haka to yau mun ya gama a nan Kings Garden ma mun ka karbe ta haya okay yake tafiya da ita amma ko shi colonia ba okay to mun ji muryar Alhaji Amani Inuwa manajan Niger kamar da yadda Alhaji Sha ta rika wasa a Niger Club Allah shi ga ta mallan babu shakka dai yayan sarakunan Kano da yan kasuwa da ma matasa ɗan birni na Kano sun taimaka ainin wajen haɓaka waƙoƙin Alhaji Dr. Maman Sha ta Katsina to ko yaya waɗannan waƙoƙi suka ci gaba da gudana a waɗannan hotels din abin da ke akwai shine a lokacin da aka fahimci Sha ta yana ɗari-ɗari da waƙar idan lokacin tashi yayi domin dan musanin Kano yayi man cikakken bayani akan wannan yace wata rana ana cikin wasan Shata ya duba sai ya ga shada tai saboda haka yace shi wallahi ba zai ci gaba ba to a lokacin nan ga manya-manyan yayan sarakunan Kano wanda ka san yayan sarki akasari a lokacin da yan shagali ne saboda haka zai tashi Allah ya ji kan malam maji shi maji dan bayar ne saboda haka yace shata ba zai tashi ba sai ta ce shi ni wallahi tallahi doka nake tsoro ban za a wulakanta ni kaza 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 to shine har dan masani ya bani wani labari wanda zan so mutane su ji to ma sauraro bari ku ji labarin da dan masanin ya bana daga bakin shi game da wannan batu da ya faru to nan an yi wasa a Colonial Hotel sai mani ya na hotel ke tulo ta ci yayi a rufe to mun so muka ce ba za a tashi ba sai za a fara malam bane ci ba mu tashi ba ta ci shi da shi doka ce shi gaskiya ba zai ci gaba da wasa ba da shi ton karka ci gaba ai mu wawun iya kai mai jama na ci asabe ne eh za a iya waka ko ku kida na ce kai wanne ka iya ai ce to shi ni na bi ka iya waka kai ko kai kida bari mu kuta da suka dare ko ba kuma waje da ya aka bamu sai da kika lagu na bom bom mana ba jina waka dan sarki kina cewa ina ni yake waka kina cewa malam mai ta masile yola mai fare da baki sai kuma zuwa da malam mai ta masile yola mai sarai sarai muka ta hauka mu tace yake da duru mata ce ba mai waka ba ta yarda dan kada kuma tsaya da kallon to wannan ai amma ya fi yin wasan ya fi kuma fita a Niger daga baya to saboda ne a nan a Niger kaga suna iya hotel din Maudani daga baya Maudani ya own din nashi kuma ya sa Amani ya zama shi ne manager ba shi ne ake masa haka Amani manager to lalle wannan bayani na dan masanin Kano ya nuna mana cewa Sha ta mutum ne mai bin doka da oda tunda a lokacin an hana wuce karfe 11 a hotel ana waka kuma Sha tan ya hanu kana kuma ya nuna mana irin barkwancin dan sarkin Kano Malam Maji tare da su dan masanin Kano Alhaji Mai Tamasili Allah ya gafarta musu duka to jama'a da dama na san za su ji shin ko Alhaji Dr. Maman Sha tan yayi wa shi Malam Maji waka to ni dai ga iyakar sani na ban san wakar da yayi ma maji ba amma
ai a cikin wakar da yayi a lokacin bikin ɗan sarki ai yayi maganar majal majai na malan ado ni da gina na magana shine malan majal shine malan majal wannan dan aka sa mutane za su ji rashatan da magana shi majal shi a lokacin nan yana daya daga cikin manyan manyan abokanan su dan masa kankaro Allah ka sai ma ki malan majal na malan ado wa sauraron mu anan zamu duka aya a wannan filin namu na kundin mawaka Hausa sai mako mu zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu dauke da wani sabon shirin ki sai da fuzon lokacin muna dauke da masu turo mana da sakon fatan alkaidi kadan daga cikin su ko sun hada da mai girma dan Bram din Gombe da Dr. Ali Modibo sai mai girma Kano dan Giyo Umar da ma ka sallan Kano Malam Magaji Galadima sai ma da kin zazzau Alhaji Mannan Jafaru sai Alhaji Muhammad Nasir Umar sai kin garewan Katsina da barista Zakariya Mu'azu Gombe yake aiki a ma'aikatar shari'a ta tarayya sai Dr. Abubakar dake aiki a ABU Zaria sai kuma Malam Usaini Dogo sarkin yaki da kuma Alhaji Ibrahim Hassan Gobir sai dan masanin taba Alhaji Ibrahim Ahmad Allah ga tambawa su ba da Yusuf Ungwadelu Baure jihar Katsina da ma Sheikh Mustafa Dankama dan masanin Kaita jihar Katsina da Alaramma Yakubu Ungo Kudu Makarfi jihar Kaduna sai kuma Malam Ahmad Tijjani na hukumar custom ta kasa reshen jihar Kaduna sai Alhaji Sani Kaikai Katsina da Alhaji Lawal Mekanti Bakorin jihar Katsina sai Malam Aliyu Kasim Yako dake Kiru jihar Kano da ma Malam Sanusi Salisu Maska sakatare na Akufa sai kuma Alhaji Kabir Yada da Gadi Zaria jihar Kaduna da ma Alhaji Ibrahim Tijjani Zaria jihar Kaduna to muna godiya kwarai da gaske da irin sakonnin fata alkhairi da kuke turo mana Allah ta'ala ya bar zumunci number da zaku ci gaba turo mana da ire-iren waɗannan sakonnin naku dai ita ce 09060684412 sai mun ji daga gare ku to yanzu ko amma da dun bakon namu dake yi mana sharhin waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina wato Malam Lawal Musa Dan Kwari dake koyarwa a sashen nazarin harshen Hausa a kolejin ilimi ta tarayya dake birnin Zaria jihar Kaduna ni ne naku Muhammad Sayaya da ni shirya na gabatar nake muku ban kwana ku huta lafiya